sharing advocacy, creativity, and economic engagement by empowerment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai saurare ku biyo mutum daga farkon bidiyon na ƙarshe domin ku ga ci gaban bidiyon da Abba ya cicciki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanda Abba yau ya yi taro a cikin garin Kano kuma ya cicciki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa. Kada a manta da Allah, idan wannan shine zuwanka ko zuwanki na farko, to da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu damar sanar da ku sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda ku sani dai, shi dai Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, kamar yadda ku sani dai ya fito daga cikin jam'iyyar NNPP. Yanda ya buɗe baki ya ce ya fita daga jam'iyyar NNPP, amma kuma bai bayyana jam'iyyar da ya koma ba. Ku biyo mutum daga farko har ƙarshe domin ku gani yadda abin ya kasance. Mun gode, mun gode. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Profesa Hafiz Abubakar, domin ya ce kalma ɗaya ko biyu akan wannan taro mai mahimmanci. Professor Hafiz Abubakar is the current chairman, governing board of Northwest University. You're welcome, sir. Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mai girma gwamna, sauran dukkan shugabanni da suke wannan waje, kafin na taso Sunusi Bature ya dan ja kunne na akan minti biyu kawai aka bani. To mai girma gwamna, ni profesa ne na jami'a, sannan kuma shekaru na sun wuce 70, sannan ga yanayin da muke ciki. Aiki na a matsayina na malamin jami'a, ya kamata a bani dama na dan faɗi abubuwa ɗaya ko biyu wanda za su samu a context. Ina maka godiya, ina ƙara jaddada maka goyon bayana da duk wani wanda yake masoyina. Ina kuma yi maka murna. Allah Ubangiji ya ƙara wa ammi lafiya. Amin. Allah ya ƙara mana jan kwana masu albarka, masu inganci a gare ta. Amin. Wannan bango da Allah ya yi maka ni'ima da shi, da girma gona, ka riƙi bangon nan. Ba ka da wani bango sama da wannan bangon. Duk abin da za ka yi oda daga Amerika ko me na kyautata ka yi, lokaci ne. Mu ba mu da wannan damar yau. Kuma da wannan bangon ba kibiyar da za ta huda ka. Ba kibiyar da za ta huda ka, mai girma gona, ka riƙe bangon nan. Na biyu, jagoranmu injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tare muka taso da shi. Ba ni da lamba ɗaya a gabana yau, na ma girme shi da shekaru 2, nisa an ɗahirin. Abinda nake faɗa context, Mustapha ya magana Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano ba shi ya kafa nefa ba. Su mai kwaru, an jani, su Sa'adu Zungur, su Magaji Ɗanbata, wannan grup su suka kafa nefa. Amma abin sha'awa da girma gwamna, Malam Aminu Kano bai taɓa dinayin waɗannan mutanen ba. Bai taɓa cewa ba su suka kafa nefa ba. Har ya koma ga Allah, ya koma yana girmama su, kuma ba wanda ya taɓa mutuncinsa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, tsarkin wanda raina ke hannunsa, ba Kwankwasa ne ya kafa Kwankwasiya ba. Mu muka kafa Kwankwasiya saboda sansa san da muke masa mu shida. Mu shida, in ƙarya nake faɗa a public, a kai shida, sansa da muke saboda
halin siyasar da muka tara a wannan lokacin, murhu uku da suka kafa PDP ana yi masa abu shine Allah ya ba shugabanci shine karami, ana yi masa taɗiya. Mu kuma masoyansa ne, muka zauna mu shida, wace hanya za mu fita? Muka ce mu kafa movement, ba za mu kafa siyasa ba. Sun riga mu sun shugabanci siyasa, sun shugabanci abubuwa, sun rike mukamai. Mu kafa movement, muka kafa movement. Allah cikin rahamarsa, ni din nan aka ce an gama ana wani suna za a san wani suna za a sa kuban da kwankwasiya. Hafiz Abubakar, wani suna ko za a sa ba kwankwasiya ba. Kannan sai da ya ɗauke shi dogon lokaci sannan ya gama. Yanzu proprietors mutum 6 suka tara kudinsu, suka gina gida, suka yi maka shimfiɗa saboda soyayyar da suke maka, suka ce ka zo ka shiga. Amma yau mu 6 nan duka sunanmu maciya amana. A wajen shi ba. Yau sunanmu maciya amana. Ɗaya kenan. Ko wutar hulan nan mai girma gwamna a Gwale, zagaye da ake na lokal gamar a Gwale aka sa jan hula. Gwale ce ta sa jan hula, billahi la ilaha illallah, ba kwankwasa ne ya fito da hula ba. Muna godiya Professor Hafiz Abubakar, the current chairman, Governor Board of Northwest University. We are very happy with the comments. For the time, Secretary, we don't have much time. Your Excellency, with the permission, let me call on the Honorable, Right Honorable Speaker of the Kano State House of Assembly, Jibril Ismail Falgore, for his comment. Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, masu girma manyan baƙi na high table, 'yan uwa, dakaru, na watsa manufofin alheri da aikace-aikacen alherin mai. Assalamu alaikum. Mai girma gwamna, ina so a bada wannan dama a madadin majalisar dokokin jihar Kano ta 10 mu taya ka murna da godiya ga Allah da Allah ya shiga lamarinka. Za a buɗe zance. Lalle Allah ya shiga lamarinka, Allah mun gode. Ko ma roƙon Allah ya ƙara shiga lamarinka. Mai girma gwamna, kana da haƙuri, ka ƙara haƙuri. Ka miƙa Allah al'amuranka, ka ƙara ban masa. Insha Allah Allah zai taimake ka. Na gode, wassalamu alaikum. Muna godiya Very, very Lamba succinct uku comment. Thank you very na much jihar for Kano. this. Your Excellency, with the permission, za mu kirawo entertainment mawaƙa. ƙarƙashin jagorancin Abubakar Sani su zo su ɗan yi mana entertainment wannan. Abba,